so sai da yau sokaci alƙawarin Allah in yayi ba a makara. Shagali miyo kudiri tunda dai mu haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura. Daura musa da gamar kan je musa haro tarin ka ya saka ka zan mahiro sosai ya talaka hannu ya indararo jirgin fito musa almasu ce ta kira. Shagali miyo kudiri tunda dai mu haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura. Mai kawai ne suna tsima bikin da na zo yara da kyau da madama garin gaya ya zo tamkar ruwa na sama jama'a sun yau da na zo domin naɗi da sarauta cikin garin Daura. Shagali miyo kudiri tunda dai mu haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura. Taron da ya yi taro kowa ya yi wa zama bai manta ba Umar Faruk ya yi wa hidima mana sarkin Daura shi ne ya tara gama rawanin gashi ya nada wani madama babu jira. Shagali miyo kudiri tunda dai mu haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura. Gaskiya bikin karfi da madami ya yi gaba kamar da algaita sauti yana ta zuba ya rawa fannin waka kuma muna a gaba sauti yana tashi a cikin garin Daura. Shagali miyo kudiri tunda dai mu haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura. Mun san haro kai kyau tun da kan gafai rawani ka sanya alkyaba ita dai ido ya gani kuma ga ta bayan masu mai sani sani dukkanin adan da kayo ko ina ya amsa kira. Shagali miyo kudiri tunda dai mu haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura. Manya da masu sarauta duka sun lariko kuna yi wakar suna na zana hako Mikael Ismat Allah ya tsaye riko Musa haro zigo da madamin Daura. Shagali miyo kudiri tunda dai mu haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura. Shagali miyo budiri tun da dai musa haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura. Shagali miyo kudiri tunda dai mu haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura. Shagali miyo budiri tun da dai musa haro da madama an kanada wannan sarauta ce a cikin garin Daura.